she told me back. To ni wai na taɓa jin wannan abin anya fa ba ƙarya bane ka danna waya kuma a ce wai dewa gaskiya nan ƙarya ne wallahi ni dai ban yadda ba amma Brian zai tambayi malam ko wani gayi malami da akwai ilimi a cikin sa Brian zai kuma malam ya faru wallahi to ne labari lafiya kana wai ka ji wani labari wai da naji wai labarin wai in ka danna wai waya ko wai za su faɗo wai su zuba a ƙasa wai faɗa ma ni da nan labari ina ce to kula zo tambayi malami sai ka sani kuma na san kai ma za ka goyi baya ka ce haka ne to amma ban sani ba bara tambaye ka da gaske ne ba da gaske bane ba ƙarya ne malam a gwada dai a gani ni da na ciwon kada wannan to shikenan a gwada okay to shikenan yanzu dai bura yanzu ga wata dai waya dai da aka bani wannan wayar ta fiye shekara 10 da ita nake ja wannan to yanzu zan gwada da ita in yayi shikenan to oga to a gwada mana ni ne ai gwada za a yi gwada mu wai kai ikon Allah ai ta bayyana wallahi ta bayyana wai da ma haka abun yake wallahi tallahi kaga ikon Allah ne kaga karamar wayar ta kai ta zama haka karamar wayar ta kai ta zama haka wallahi sai ya haka abin yake yana da ga ma ake gwada abu kafin a ga kaga da sai da kace mun a gwada ce mun a gwada yanzu wani karamar wayar ka ta zama wannan sabta kuma haka yadda za a yi karba ka je kana san ka da surutu kai gum da baki ka karka je kake ga mutane shikenan kaga mu kenan kaga mun samu sana'a alquran mun samu sana'a wallahi zan je samu fada mai kana ta 100 ba ne da sana'a ni ma kaga sati ne ban da ko naira 5 haka kana ta 100 ba ne da ko sana'a ko guda shikenan haka yau sana'a ta zama da ma ka da gida shikenan ko yana nan yanzu tun da dai dama wannan abin haka yake tun da ya tafi to ni ma bari na yi tun da dama ana samu wani wai subhanallahi kayan shaniya what subhanallahi